Ke ce a zuciya ba za na barki ba. YH Production. Sai da ke cikin zuciya nake kwana nake tashi, sai da ke kadai zan yi rayuwa har in leka ko wani sashi. Ke ce mai kare mutunci na, ke ce mai sani nishadi kan na hankara. Bayana tashi na fita zuwanki ne nake jira, domin ki ne a ko'ina nake amsa kira. Waɗansu ma cewa suke a kanki na haukace, komai ace inda da ke ni kamar na amince. Dan ina da ke wallahi ko ina zabina, dan halinki ne yasa na ce ina da kirki. Ko ina na je zaci da ni ke nake yi wa aiki. Ko ban faɗa ba wasu sun gane cewa ina sanki. Wayo ni wayo ni in same ki na gama aiki, a harsuna haɗa suna na ma da naki. Wa zai sani wa zai hana ni, ba wanda zai ce in barki. Idan na zauna tunaninki ne ta ya za na ganki, ko yaushe jiran zuwanki nake kwada a daki. In ina da ke ko ban ba da ke za a mutunta ni, dan ina maradinki karki nesa da ni. Gane gaki na fi so mu zauna duniya mai zamani, ke ce kadai sarauniya cikin kowane karni. Sai da ke zan yi rayuwata, in babu ke na san zan jigata. Na bani ke ni kama na aminta cikin zuciya. Idan babu ke ko ina zana je, ai sai da ke. Me yasa za a ce na barki ke? Ba zan barki ba, komai za na yi ai sai da ke.